ka me ka mallaka? manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, in zaka iya ya Bilal ka mutu baka da kokobo. Bilal da ya samu kuɗi ya yi ce fa ne ya ci abinci sai sadaukar da sauran, sai koma ya zauna hakan nan. in ka mutu baka da kokobo ba hisabi kenan. to ka ji tambayar farko tukuna, ina ka samu dukiyarka? yanzu kowa ya biya iya amsa wannan tambayar. ka je kai tunani ka amsa da kanka. kana da gida, kana da mota, ka baka da gida baka da. wannan ba ana maganar lallai mai kuɗi ba fa. kowa yanzu naira nawa ce aljihunka? naira 50. to kai tunanin ina ka same ta. za a tambaye ka akan wannan rana alkiyama. wa fi ma anfaqahu, kuma za a tambayi mutum ina ya kashe wannan kuɗin, ta yaya ya kashe su, ta yaya ya same su, ta yaya ya kashe su. tambaya ta 4 kenan. tambaya ta 5, alaramma, malamin hadisi, malamin fiqhu, malam mai wa'azi, wa ma za amila fi ma alima, ilimin da ya sani me ya aiki da shi. ka samu ilimi ka ɓoye kanka, ka samu ilimi sai rubutun sha, sai guru da laya, sai baiwa barayi sa'a da yi wa karuwai rubutu su je su yi tsarki, don wanda ya sadu da ita ba zai sake sha'awar matar shi ba. aikin da kai da ilimin da aka baka kenan za ka yi jawabi. ka samu ilimi, tawilin nassosin shari'a kake kana dawo da su daidai da ra'ayinka ko kungiyarka ko mazhabinka. za a tambaye ka ma za amila fi ma alima, ilimin da ka samu ya kai aiki da shi. waɗannan tambayoyi guda 5 jama'a, kun ji annabi ya ce kafafuwan ɗan adam ba za su motsa ba a gaban Allah sai ka amsa su. Allah amsa waɗannan tambayoyin ba a lahira ba jama'a, ko a duniya bala'i ne. Allah a ce yanzu a tara kofar randan nan a ce duk wanda zai tafi tudun wada sai yayi wannan jawabin, nan duk wanda zai tafi cikaji ko hayin ojo sai yayi wannan jawabin. gaskiya ina tabbatar muku kashi 99.9 na taron nan ba za su je gida ba kuwa. kun san abin da yasa? ku ji tambayoyin jama'a. a ce rayuwarka a ina ka karar da ita, samartakarka ina ka samu dukiyarka, ya ka kashe ta, ilimin da ka samu yaya kai da shi. wannan riwaya farko ta ibnu mas'udin kenan. riwaya ta biyu ta sahabi abu barzat al-aslami ko cewa ta yi, annabi ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa wa an jismihi fima ablahu. ƙarin wannan riwaya shine za a tambaye ka game da jikinka, lafiyarka, a ina ka karar da ita. a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku ji abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi dangane da lafiya dinnan da ake magana. annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi, akwai ni'imomi guda biyu da yawancin mutane ba sa amfani da su yadda ya kamata. as-sihhatu wal faragh, da lafiya da lokaci. ni'ima ce. yanzu wani yana cin haɗaka me yake ciwon kai, ciwon kai ne ya hana shi zuwa wurin nan. wani ɗan kakare yake da shi, wani gwalando ne yake da shi, wani gyambo yake da shi, wani yana fama da ciwon mara, wani matsalar ta yi matsala har yau ba a gane me ke damun shi ba. an je din na'urar bature ta karanta shi ta ce lafiya, kuma yana wayyo Allah wayyo Allah, na'ura kuma ta ce ƙarya kake, lafiyar kalau. an je an yi ruka aljani ya ƙi zuwa, an shafa man habbatin sauda,